Show record. Yeah. Abaya, wai mecece abaya? Ni na ce babu abaya mata, ku daina batunta. Abaya, wai mecece abaya? Ni na ce babu abaya mata, ku daina batunta. La la la. Oh la la la. Oh la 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 la. Oh la la la. Daina batunta yan mata. Oh la la la. Yan mata. Wai mecece a bayar da mata ke magana a kanta? Ku faɗa mini dan na gane na san me zan magana a kanta. Bayan na yi bincike na fahimta na gane kalar shiganta. Ashe riga ake nufi, riga ake nufi. Baka wadda ba kyau take yi ba, ba kyau take yi ma kowa ba. Abaya, wai mecece abaya? Ni na ce babu abaya mata, ku daina batunta. Tsanani na bincike na da dai nake magana ku gane. Rigar da ake nufi rigar da take da bakin jini ne. Shi yasa baiti na ɗauka a kanta da yau ɗan tsokaci ne. Wannan riga ba ta kirki ce ba, ba ta kirki ce ba. Saboda ta sanya 'yan mata suka wuce hanya ba wai ba. Oh ba wai ba, haka ne ba wai ba. Abaya, wai mecece abaya? Ni na ce babu abaya mata, ku daina batunta. Zan jawo hankalin ku mata, ku yi yau nazari ku auna. Rigar da kuke nufi na ganta kwarai ku tana da illa. Domin da yawa cikin ku na santa a kowane yanayi ne. Ko baki da halin yi, kuma baki da hanyar yi. Sannan sake ɗaura maka lallai sai kin yi. A kowane yanayi ne, daɗi ko wuya ne. Ki tsaya matsayin ki baby, ba kowa za ya baki tsakani da Allah kin fahimta. Ni na ja hankalinku, kuma zan so ku fahimta. Komai da lokaci ku gane batuna daga ku fahimta. In kina da hali ki, in baki da shi karki. Ni na san lokaci ne hakan na san kuma kun fahimta. Baki ba da mutuncin ki ba akan abu ɗan kalilan. Allah ya sa kun fahimta, ya sa kun gane haka. Sanadin abun duniya ya sa ku kai kanku halakka. Ku daina batun a baya, ita ɗin za ta yi wucewa, kuma karke za ta mace. Ta koma tsamma kun ga ko hakan to babu riba. Allahu ya sa mu dace duk mu gane. Abin duniya ƙarau ne usi sho ne kiran ku ya.